sa mai duka wanda shine yayi maka kwarjini. Malam Nasi. Mala a tafi ake ci. Ba ka sa raga mu jikin Kai, kai ne bari. Ina ka bar takalman ka? Daji akan aiki. To ya ake ciki? Wallahi normal. Malam Nasi. Ina da gidan Malam Ilu. Da Malam Ilu mai dan wake mana. Sadiya mana. Wannan Kamila yariyan nan. Kamila yariyan nan wanda ba a bari mata ita cikin gidan nan. Na gane ta. Ai yariyan nan ciki gare ta. Ciki wallahi. Bari ka baka bayanin cikin ne faru. Yana cikin ne faru. Ai yariyan ba ka sa ala ko almajirai gidansu ba. Na sani. To, wani almajiri ne mafarkin ya saru da mace. To da ya mafarkin ya saru da mace sai ya cire wandon. Ai sai ya dagwara. Wurin makewayin Malam Ilu a sama katangan shi. Ai ita Sadiya tana zuwa. To ta kewaya to shine da tana kewayawa ai ta manta ba ta shiga rubuta ba. Ai tana ganin wandon nan. To lokacin da ta share wannan sarki ta kama sarki to nan da ciki ya shige ta. Ya shige ta Malam Nasi. Ki share wando sai ki shiga. Ora ko ya maulidi mana. Mu dan ga hauyarka. To me za ka yi da hauyata?